alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa baiwa Allah muna dan tambaya ne in ba da ma mu iya tambayar ki. Okay shikenan Allah sa na sani. Yawwa tambayar da muke na san a cikin Kano kike duk wani al'amuran ki da rayuwa ko? Haka ne. To tambayar da zamu yi da Allah a cikin jihar Kano wata unguwa ce ta fi wahalar fada. Lallai ma wannan. Kuwa da faɗa? Ni dai ana sanin wani ina wani waƙan da aka taɓa yi waƙan da aka taɓa yi wai gwale ne take da suna ko ina ne? Gwale? Yawwa to ni kan dai shine take bani wahala. Gwale fa? A to gwale? To assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Yawwa bayan Allah tambaya za mu ma in ba damuwa. To Allah ya sa na sani. Ok na san dai a cikin Kano kake sabgogin kake komai naka yi. Gaskiya ne. To a cikin Kano da Allah wata unguwa ce ta fi wahalar fada. Lallai ma wannan. Ban sani ba. Baka sani ba? Ban sani ba. Baka sani ba? Ban sani ba. Shikenan muna godiya. Yawwa.